amma ba ka ce to shi ne ya kamata ya zama ya kullum boyina to amma malam muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kara mu rayuwa albarka kuma ya ba mu ikon ci gaba da amfanuwa da ilimin da Allah madaukakin sarki ya zuba masu yawa insha Allah ta'ala kamar yadda malam ya faɗa akwai wata ladina da aka yi gurin samarwa ko in ce ma an samar da ita din da yanzu haka shine jagora wanda shi ne fara rike ita wannan majalisar ta malamai wanda suke malamai duk yan zango insha Allah ta'ala wanda za ta rika tattaunawa akan matsalola da suka shafi al'ummar da bangaren ilimi da kuma dai duk abubuwan da suka dace insha Allah ta'ala shine aka bashi rubon ƙwaryan rubon shugabancin ita majalisar karkashin dubalin karfe da ta da malam Barau wanda shine zai mishi mataimaki insha Allah ta'ala muna roƙon Allah madaukakin sarki ya musu jagoranci ya bamu ya sa ya zama silan ci gaban mu da haɗin kanmu kuma ya ba ya zama silan karuwan mu ta bangarorin ilimi da baiwan da Allah madaukakin sarki ya musu insha Allah ta'ala zan gabatar da imam malam Fatimatu Jibril domin ya yi ta'aliki akan dukkan abubuwan da malamai suka tattauna insha Allah ta'ala wanda muke gabatar da malam shi ma sananne ne kuma ya sani ba bukata dogon tariki insha Allah ta'ala malam Allah ya jagoranci Allahu akbar Allahu akbar innal hamdalillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وجاهد في الله حق جهاده اللهم صل وسلم وعنهم واكرم على عبدك ونبيك وحبيبك محمد وعلى اله واصحابه وذرياته وعلى بيته وسلم تسليما كثيرا ثم اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم تعالى تنبيه نيكي ده ايتا كايرا كوميني سي اكا دازا مجاكي azan dai bai dauka ba dai bai laifi ba ko ina tambaya ne ko yayi laifi mawdu'ai ne guda tara aka tattauna su daga ƙarshe kuma da uba kaka a fannin ilimi malami na na farko ba ga mahaifina larabci shi ne ya koya mani na gudu makarantar da na ce boko ɗan wuta ne dawoda ne ce ga makaranta an samu kano ne za a je na ji kabancin na sai bari da biyu ba juzun awwal wa thani wa thalith na muka fara kudu da jazakumullahu anna khairan to shi ya karatu na ƙarshe kuma ca aka yi wa dalhar zai tali bayan manya-manya da jiga-jigai Allah muku albarka sun farfaɗi abubuwa to ba don biyayya da ɗa'a ba concept na ɗa'a ba wai abin da kake so ba ne sai ka danne ta wallahi nan ne ka zama mai da'a kana ji kana ganin abin da kake so din eh haka ne yake amma kuma ka danne ka yarda ka bi wannan sai ka samu alheri in ka ƙi wallahi ba za ka ganta ba kai da'a ba to yana daga cikin tarbiya mu je a gurgude kawai ta'alikin da zan yi tarbiya in ka rasa tarbiya ta tauhidi to duk wata tarbiya ba za ka same ta ba yasa Allah tabaraka wataala da farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana kamar yadda Ibn Abbas yake fadi duk wanda yake son ya ga wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar ma al'umman sa yasa tambarin sa a jiki to yaje karanta ayoyi guda uku na suratul anham inna Allah rama mala abad zo dan Allah kusa zaka karanta alama sami'ihim wa inna ayoyi guda uku tarbiyan farko shine tauhidi idan tauhidi ya tsaya to bi iznillah zaka san haƙin Allah zaka san haƙin manzon Allah zaka san haƙin iyaye zaka san haƙin makota zaka san yadda zaka yi kasuwanci ba tare da ka cutar da kowa ba ba zaka damu kowa ba kuma kowa ba zai dame ka ba ka'idoji ne tabaraka wa ta'ala Allah ya sanya su wanda Ibn Abbas haƙi la yau yace wa'annan ayoyin kun ayatun mukamatun
في جميع الكتب لم يسكتهن شيء وهن حرام على بني آدم كلهم من عمل بهم دخل الجنة ومن تركهن دخل النار ayoyine manus asarri yake me yasa tabaraka ta'ala sai da ba mu labarin wasu al'ummai da aka yi gabanin zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma lokacin zuwansu suratul an'am ne nake muku ina muku reference da suratul an'am an kai ma fagen da su suna halatta ma kansu abin da suka ga dama an fahimci wannan suna bin dokokin kaga dokoki wanda suke so saboda abinda suke yi shine ya tabbata suke yi wanda Allah kuma ya duguza shi Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya musu bayani na inganci wanda ga sabilul lahil mustaqim wanda shine zasu sai zaman to aka kuke da waɗannan ayoyi abin mamaki Abi ibn Abi Hatim lokacin kafin ya musulunta maza Allah sallallahu alaihi wasallam sai zo yana karanta mai ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam yace ya rasulullah ma na'buduhum yace alaysu yuhalluna lakum fatuhallun wa yuharrimunakum fatuharrimun yace tabbas haka ne ba sa halalta muku wani abu ku ce halal ne ba su haramta muku wani abu ku ce haramun ne yace haka muke yi yace to tilka ibadatuhu an fahimci wannan magana to saboda ka duk wanda ya rasa asalin tauhidi shi sa mai alari mu dawo ya mana sharhi mai kyau awwalu ma yajibu alal mukallifi am alal mukallafi ko tasihu imanihi wannan littafin ta shafi dan dariqa ne ko dan izala ko dan shi'a ko dan wane ne shi kadai ne yake amfani da halari ba ku bani ansa ba alhalari ta hada ko ba ta hada ba kal ba wazi zan yi ba jaliki aka ce don Allah ku ja mun barki abinda nake nufi dai dole dai ya kamata mu gane abinda zai mana mahada ko a daidai ko mu ya zauna da mu lafiya mu samu ingancin rayuwa na hankali da tunani da kyakkyawan makoma wallahi babu sai hanyar Allah guda ɗaya tak guda ɗaya ne tak tsari ɗaya ne tak ba na biyu قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم بس هنا فسر أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم بس هنا فسر تو أيسلم تربية دزام السلام أولا بعد يزي بدء تربية التوحيد أول ما يجب على المكلف تصحيح إيمانه لابد أن نصحح إيماننا بس هنا تربية با نعم سنة سيم جوري in ba ka da tauhidi ba za ka ture ba yana kana jin daren za ka ce wayo Allah ina zan shiga ba ka da inda za ka shiga wa alam anna al-ummata idha istama'u ala an yadurruka lam yadurruka illa bi shay'in katabahu Allahu alayk Allahu akbar wa law istama'u ala an yanfa'uka lam yanfa'uka illa bi shay'in katabahu Allahu alayk kire ko wancan alaika kenan wannan laka ila ma katabahu Allahu laka wa lam anna likulli shay'in haqiqa wa ma balagha al-'abdu haqiqata al-iman hatta ya'lama anna ma asabahu lam yakun yuhdihu wa ma aqtahu lam yakun yusiba la budda min al-iman as-sahih Allahumma irzuqna imanan sahih amin daga nan sai mu samu tarbiyya zaka ga wa bil walidain ihsana karantu ayan ga baki dai ni in kuke an fahimci magana minash-shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidain ihsana ولا تقتلوا أولادكم من إملاق
نحن نرزقكم وإياهم. نعم. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. نعم. ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. نعم. ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. بارك الله فيكم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. نعم. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط. نعم. لا نكلف نفسا إلا وسعها. نعم. وبعهد الله أوفوا. نعم. ذلكم وصاكم. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. نعم. وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Whatever. Kalimah mudah. Al-Qiblah mudah.
manzan mu fa na'am ina muke aje haji alqibla mu nake nufi daya to amma koma ka kalli dan shi'a yana da islamul haq yana da islamul haq hal namshi ma'ahu shine da islamul haq kalimatu islamul haq a gurusu wal iyazu billah أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وأن عليا نبي الله وأن أبا بكر وعمر وحفصة وعائشة وعثمان والعياذ بالله لا أستطيع أن أنفذ الكلمة هكذا يقول بأكبا هكذا يقول بأكبا ذكرا صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد sai kuma aje ashhadu anna waliyan wa anna aliyan waliyallah idan kalmar shahada ta raba mu amma tattarika wallahi kalmar shahada ta hada mu manzon mu ya hada mu wasu abubuwa ne da suke ciki da muna bukatar mu canja salo sai mu zo mu zauna a tebur ga malam wani ga malam wani ne cece matsalar mu ne wanda muke ta wannan kunban baki sai mi ai qur'ani ya koya mana inda ake jadal hatu burhanakum ne sai mu zo konja mutual understanding we compromise with them saboda aqidan mu iri da amma ko kalmar sunni din da shi'a ne shine yazo I don't a differentiating between sunni da shi'a ne wannan shine asalin tarihi don Allah don girman Allah idan muna magana ku yi hakuri mu koma asali idan muka rasa asali to ba za mu kai ga gaci ba mammana al usula urimal wusula idan sai men ko wannan la ba ku kenan a takaice nayi dan Allah ya sa na isar da safa gurgudon yin da zan iya to wannan shine abin da malaman nan duk suka dunkule shi a guri hanya guda ɗaya ce musulunci da ya zana hanyar sai ya zana waɗansu hanyoyi guda kanana kanana sai ce kun ga wannan hanya ita ce hanyar shiga aljanna wa anna hadha sirati mustaqiman فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله دو wanda zai wuce ya samu naka tunda ya ga kwalta ta shigo zango sai ballo ko yayin nan magamiya ban ji ba ba ku ba da labari zai kai to ga ji yana a sai hanyar guda ɗaya ce Allah ubangiji ya daidaita amin Allah ya wanye mana ya samu wanye da duniya lafiya lafiya kun samu ganin kama mai rauni ne ubangiji ya ubangiji ne ya mana gudunma a kullum ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk